Allah kai mamuna. Labai kai mamuna yayi mamu Ali wasiyin da ne. Assalamu alaikai mamuna. Labai kai mamuna yayi mamu Ali wasiyin da ne. Assalamu alaikai mamuna. Taru rabu ne zai jalla rabun rahim mai mai da akwai ta zan babu wanda ya kago dukkanin yan adam ka sarkake zuciya ta ka sarkake harshe na ila halalan abuwan raufin rahim dan sarkin zuciyar sayyidil kaunaini da sayyidil ana mai kai mamuna yayi mamu Ali wasiyin da ne. Assalamu alaikai mamuna. Allahumma salli ala rasulallah ali wa sahabuma tashrafa'u awliya'u gare ka du suka sallama irin su shiyana kunul mautu da ko fadima rahama gare ka na sallama ya bulai ta mi shiyana amdallaina da na sallama. Assalamu alaiki zara ulubullu ainu babun salam ya nuri bin nuri nurin nuri nuru ainun na'im anan dai nayi dip na kasa sanin kairun nisa al'alam ruwan dare kin game ko ina nafsur rasulallahi zara diya ce ko kuma lambai kai mamuna yayi mamu Ali wasiyin da ne. Assalamu alaikai mamuna. Barayin kas da kaina a gaban imamai su maula Hassan jikoki shugaba sayyidi shada'u ya maula Hussein maulaci Zainaba jarumar Karbala ayyimun lamani na ziyara gunku ya adala maulana bakir na amirul mu'minin na maula Hussein. Rab maulana sini mamali salamu alaika jarin juyawar du mai hankali assalamu alaika imamul kulli sini mamali assalamu alaika mamali lambai ka wansa dai ka babul ilimi daru ilimi ali lambai kai mamuna yayi mamu Ali wasiyin da ne. Assalamu alaikai mamuna. Duk mai san Ali to ya shirya aljanna makomar sa ce dagan akai tan kadan daga za a yi babu cece kuce shine wannan da bai tabba bautar gunki ba nan yayi fice gunbiyayyar da sayyidina alamar mumini ne ya kankame kaunar maulal mumini. Ya magajin sayyidin sadati imamul kulli mamali sannu barin gani ya muradul kullu sidi mamali annabi ya ce aliminni wa alaminni ali waya kake ne maulana Ali ya maulal mu'minina muna ta ziyara kun kai mamali kai mamuna yayi mamu Ali wasiyin da ne. Assalamu alaikai mamuna. La saifa illa zulfikar wala fatan illa mamali ba wata takobi kakkai ba bayan nayi mamali ba wani saurayi kakkar ba bayan sidi mamali aliyun aliya al'ali alkarar wanda baya ja da baya jarumi adali faduwar gaba asarar namiji waiwaye ya kai Ali ne sabon kabari kake kowa ya ganka zai tuno rabu ne kowa ya ci tuwa nan miya ya sha batun ganai hakku ne maulana kasimul mauti ne kowa bai zaburo tuwa bar shi ya zo malaka maulana Ali lambai kai mamuna yayi mamu Ali wasiyin da ne. Assalamu alaikai mamuna. Biyayya an kawa Ali
to kayi wa rasulallahi ne biyayya gun rasulal malayi in kai kayi wa rabbu ne kaunar ali wajibi ne hakikar kaunar sayyidil kauni ne ba mai kin ali sai munafiki rabbu mun roke ka dan zatin ka ka bar mu da imam ali shararre kamili adali ban san da irin ka maulan mu ba kabuwa ya ta koyina wani da ne zai ce ali bai san ka ba halittu ka fatan nasi jinni da yin sina ne ba san ka ba ya ɗayan da ba yi na biyunsa ba wa billahi allazi ba zan iya banka saboda yiki wano ba kai mamuna yayi mamu ali wasiyin da ne assalamu alaikai mamuna bai kai mamuna yayi mamu ali tarnakin makiya ka batar daga kaburai ka ana su aikata duka san zuciya dukkanin wani kaburi ko marar kunya ya ga ali nan zai tsaya hadarin sama kaga mai duniya Khalifatul Rahman gwarzo madaki imamu na imamiya da bayi za su cutar da ni sai yin tuna ali na da kai ya maulal muminin me nema ne ya taho yana kaslaka ya mashayar sha da ilimin zahiri wanda ya tattare sha makai amirul muminin baya kai mai fada da fadar ma'aiki madinatu ilmu an ta babu da ilimin mai kai mamuna yayi mamu ali wasiyin da ne assalamu alaikai mamuna ai dole a sallama tun da annabi ya ce kai ne shine ali alin al'ali ne zana ce ma kan matsayin ka ya adalin kai ma a cikin daya kai fa nayi babu aliyu sai dai aliya abul a'imma mukammali Ra'isul Auliya Zainul Ibadati Sidi Imam Ali ba ku san shi bane shine fa bazu Rasulullah ya almujtaba badrul imani shine watan imani banga karshen sa ba burhanullahi hujjar Allah waye in ba Ali ba tushe hikima maulana Ali ka tattara sirrika ya Khalifatul Rahman maulana Ali bai kai mamuna yayi mamu ali wasiyin da ne assalamu alaikai mamuna alhamdulillah subbu kudu sun yara yi munzil jalal kanye khaliti na rasul kaunar babul kairi tun filazar markazul asrari aidi sirri ba mai san sa sai dan halal allazi wahidin maulana ali kabir na rasul ne adami ne dan mutum maulana dan bai kai mamuna yayi mamu ali wasiyin da ne assalamu alaikai mamuna bai kai mamuna yayi mamu ali wasiyin da ne assalamu alaikai mamuna lambai kai mamuna yayi mamu ali wasiyin da ne assalamu alaikai mamuna ya aliyu